Marigan ya rake ta Hassan Mosi 'yar asalin jamhuriyar Nijar ce. Kana jami'ar wata kungiyar ƙasa da ƙasa a tarayyar Najeriya a lokacin da tana raye, da ta rasu a ran 17 ga watan Agustan shekarar 2022 a birnin Abuja. Mariganyar na ci gaba da samun lambobin yabo da karramawa bayan rasuwarta. Bayan jami'ar Maryam Abacha da ke kanan tarayyar Najeriya da ta yi bikin karrama mariganyar a ran 31 ga watan Agustan shekarar 2022 ta hanyar saka sunanta a sashen koyar da aikin likitanci na jami'ar. A wannan karan jami'ar ƙasa da ƙasa mai suna Jagora ta ƙasar Kamaru ce ta karrama mariganya Rakiyatu, inda suka kira ta da dokta tare da mika takardar karramawar ga Profesa Musa da sunan Kanal Hassan Mosi, mahaifi ga mariganya Rakiyatu, a bikin karrama da ya gudana a jami'ar Maryam Abacha da ke kanan tarayyar Najeriya a ran 4 ga watan Fabrairun shekarar 2023 da muke ciki. Bikin ya samu halartar mamallakin jami'ar Jagora ta kasar Kamaru Muhammadu Salihu, hada da shugaban jami'ar Maryam Abacha reshen kanan tarayyar Najeriya da katsinan maradin jamhuriyar Nijar Profesa Adamu Abubakar Gwarzo da sauran abokan arziki. Da ya dauki magana a yayin bikin, Profesa Muhammadu Salihu na jami'ar Jagora ta kasar Kamaru ya ce bisa la'akari da yadda mariganyar ta bada tata gudunmuwa a cikin kasashen tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar, musamman wajen yaƙi da taushe haƙƙin iya mata da ci gaban ilimi ne yasa suka karrama ta tare da ayyana ta a matsayin jaruma, inda daga ƙarshen bikin suka ayyana cewar daga yanzu jami'ar ƙasa da ƙasa ta Jagora ta ƙasar Kamarun ta kasance abokiyar hulɗar jami'ar Maryam Abacha. Bugu da ƙari, jami'ar Jagora na da rassanta a ƙasashen Faransa, Morocco da ƙasar Amurka.